warkin makara ya famni amin toy bai daya Remote fulbe kara ya fudan gentama fudan gittama Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Barki makara ya famni amin toy bai daya Allah raini Muhammad Maharazi lamdo kara ya kaf Remote fulbe kara ya fudan gentama fulami be a handa in hede ta iremon kakap Remote fulbe kara ya fudan gentama ko o apuri dubu ai an wani garkuwa Remote fulbe kara ya fudan gentama gare kuma ba min sire a hande ba damuwa Remote fulbe kara ya fudan gentama Allah raina maza jarumi jo kai baka hayaniya Remote fulbe kara ya fudan gentama hula ta tamkar hurdu tudurlet da garangiya Remote fulbe kara ya fudan gentama fudan gittama Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Warki makara ya famni amin toy bai daya ku hiddiri inde ma Allah gwani ta guda daya Remote fulbe kara ya fudan gentama gado wa salati du Mustafa khairul anbiya Remote fulbe kara ya fudan gentama Edidde mako burdube darbo duniya Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Malam da Amin Maharazi sarki mai gaskiya Remote fulbe kara ya fudan gentama budan gittama Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Barki makara ya famni amin toy bai daya a hande ene gado murna yan gaba daya Remote fulbe kara ya fudan gentama warki ma Muhammad Maharazi min burdai bariya Remote fulbe kara ya fudan gentama Emobe da esere gaba gaba na dariya Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado warki ma agara ya kotuwe in sai dariya Remote fulbe kara ya fudan gentama budan gittama Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Barki makara ya famni amin toy bai daya Gangamin bi adamin kuɗi da kowa da ya gani Remote fulbe kara ya fudan gentama wa min kyaftiti duniya ri har jonin zamani Remote fulbe kara ya fudan gentama Limoi bi idire bi ai adacan sai razani Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Yaldun gobe min barai ko duka gaba daya Remote fulbe kara ya fudan gentama budan gittama Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Barki makara ya famni amin toy bai in daya ware hulbe ashe haɓe wuri ba su ne suke Remote fulbe kara ya fudan gentama in hocce fa gauri maɗe iwa a hulbe suke Remote fulbe kara ya fudan gentama in godi fa arziki to laidi men nan yake Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Limoi be hande anin fa hasken Nigeria Remote fulbe kara ya fudan gentama budan gittama Muhammad Maharazi dimgoda ere ta gwado Barki makara ya famni amin toy bai daya Tundan ne hulbe ane
bai to je isire tulen ma bai daya. Rimobe fulɓe kara ya fuɗan gettama. Buɗon gittama. Muhammad Maharazi dum goɗɗo ere ta gwaɗo. Barki makara ya famni amintoy bai ɗaya. Rimobe fulɓe kara ya fuɗan gettama. Buɗon gittama.